Wato na ce an zo gurin, zance na gaskiya ƙasar China ba ta taɓa burge ni ba tun da aka fara wannan yaƙi kamar wannan karo. Wato karo na farko kenan da ƙasar China ta yi wani abu da ta matuƙar burge ni ko kuma in ce ma ta burge al'ummar duniya game da yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da ƙasar Yahudu. Ban sani ba ko an samu raɗe-raɗin cewa ƙasar Yahudu tana mamayar yin amfani da makaman nukiliya ne a kan ƙasar Iran, wanda aka ga ƙasar China daga bakin ɗaya daga cikin representative ɗinsu wato Victor Gao ya fito yana gargaɗin ƙasar Yahudu cewa duk ranar da ƙasar Yahudu ta kuskura ta yi amfani da makamin nukiliya a kan ƙasar Iran ko a kan wata ƙasa, to fa ƙarshenta ne ya zo. Domin za a ɗauki mummunan mataki na ƙarshen ƙarshe a kanta, ba za a taɓa zira mata ido ba. Kamar yadda take ta fafutuka sai ta hana wata ƙasa mallakar makamin nukiliya, ita ma fa ta samu wannan makami ta irin wannan hanyar ne da su ma suke fafutukar su samu. Duk da cewa a jawabansa ya bayyana cewa tuntuni Iran ta riga ta bayyana ma duniya cewa a yanzu haka ba ta pursuing ɗin ƙoƙarin sai ta mallaki makamin nukiliya ko ta halin ƙaƙa, da tana da wannan muradi da tuntuni ta mallaka. Ko kun sani cewa da Iran a ce ajanda ce ta ƙera makamin nukiliya ko za a mutu sai sun ƙera shi. Tun lokacin shugaban juyin juya halin ƙasar Iran yana raye Ayatollah Ali Khamenei, ina da tabbacin da a lokacin yana raye ya ba da umarni su ƙera makamin nukiliya, to ina jin sai dai duniyar ta tashi da sai sun ƙera, kuma kun san haka, ni ma ina da yaƙinin haka. Don duk mutanen da ba sa jin tsoron ɗauki ba daɗi irin wannan wanda aka yi da su, to ban jin cewa wai kawai tsoron Amurka ne ko tsoron Yahudu ne ya sa ba su ƙera ba. A dai akwai dalilai specific na musamman da nake ganin su ne suka dakatar da su daga ƙera waɗannan makami, amma ba tsoron ƙasar Amurka ko ƙasar Yahudu ba. Don duk tashin hankalin da za a zo muku da shi na yaƙi ko barazana, ga shi nan an zo da shi yanzu ai ana kan yin shi, duka a kan dalilin da bai kai ga ma an ƙera makamin nukiliyan ba. To ko ƙera makamin nukiliyan aka yi babu abin da zai faru, iya abin da zai faru kenan. Kuma ma da zarar ka ƙera wannan makami, magana a maka wannan rashin mutuncin ma ba ta taso ba. Don na lura waɗanda ba su da shi ne kaɗai ake iya nuna ma yatsa ko kuma a rinƙa kai hari cikin ƙasarsu. Wato na tabbatar da a ce da gasken gaske suna da wannan tunani na ƙera wannan makami, wallahi sai sun ƙera, sai dai a mutu. Amma na ga ba su ƙera ba, to wannan yana nuna cewa akwai wani dalili wanda Victor Gao ya ce tabbas ƙasar Iran da a ce tana da wani muradi na ƙera wannan makami, da za ta ƙera wannan makami. Kuma kamar yadda kowace ƙasa take da ‘yanci na ta yi sarrafa uranium, ta yi peaceful nuclear program, ƙasar Iran ma tana da wannan ‘yancin. Saboda haka babu wanda zai isa ya ce zai hana ta ƙera amfani da peaceful nuclear program a cikin ƙasarta. Wannan gargaɗin ya matuƙar yi min daɗi, wanda ya yi wannan bayani, sannan ya yi ƙarin bayani da ƙarfin iko na ƙasar China, wanda ya ce a yanzu haka a faɗin duniya ƙasar China babu wata ƙasa da za ta iya mata barazana daga nau'in wani makami ko makamin nukiliya. Ita dai ƙasar China ba za ta zama ɗaya daga cikin ƙasar da za ta fara yunƙurin harba wannan makami ga wata ƙasa ba. Amma fa duk ƙasar da ta kuskura ta shiga komar China ta harba ma China makamin nukiliya, to China tana da makaman da za ta shafe wannan ƙasa a doron duniya gabaki ɗaya. Ya kawo wata ishara da maybe hankulan masu analysis bai kai kanta ba, wadda ni ma ina ganin sai daga baya na fahimci wannan ishara, wanda ya ce China ta yi display ɗin wani makami a military parade ɗin da aka yi wannan na ƙarshe na ƙasar China, wanda aka gayyaci shugaban ƙasar Rasha, aka gayyaci Kim Jong Un, aka gayyaci Narendra Modi na ƙasar India, wanda wannan military parade ɗin ya matuƙar ƙayatarwa sosai, ya girgiza Amurka da duniya baki ɗaya. An ga wasu shugabanni waɗanda suke fafatawa da ƙasar Amurka duk sun haɗu a wannan military parade ɗin. Ya ce a wannan military parade ɗin akwai wasu bama-bamai da ƙasar China ta yi displaying, wanda za ku ga an rubuta 61 a jikinsu, nuclear weapons ne, amma an rubuta 61 a jikinsu. Wanda ya ce waɗannan nuclear weapons ɗin suna da bambanci, duk duniya babu masu irinsu. Wanda ya ce duka ɗaya daga cikin wannan nuclear weapons ɗin da ake amfani da intercontinental ballistic missile a harba su, suna da warhead kusan guda 60 a kansu. To a cikin na 61 da aka rubuta 61 ɗin nan hydrogen bomb ne,
wanda ya ce kuma duk duniya har yanzu babu wata ƙasa ta ƙera hydrogen bomb, wanda ya ce cikin waɗannan makamai kuma a salon da aka ƙera su za a iya harba su a kowace kusurwa ta faɗin duniya a cikin minti 20 rak kuma su kai gurin, kuma da kwai possibility ɗin babu wani abu da zai iya intercepting ɗinsu. Babbar magana, wato duniyar nan da kake gani da mai ƙarfi ake yin ta, rago ba yi da hurumi a wannan duniyar. Kai in fawa kake nema ba ma fawa ba ma ka neman komai, ka zauna lafiya ba mai iya zuwa ya dungure ma goshi to kawai sai ka tsaya da ƙafafuwanka, a yadda na fahimta kenan. Shi yasa dole kowace ƙasa idan tana so ta yi surviving ba biyayya za ka yi surviving ba a biyayya a yi surviving a wannan duniyar. Duk mutumin da ka ga yana maganar wai biyayya a irin manyan ƙasashen nan, biyayya ce za ta sa ka yi surviving, ƙarya ce, yaudarar kanka kake. Ku je ku ga ƙasashe masu biyayya, su suka fi kowa tozarta da wulaƙanta da shan wuya a hannun manyan ƙasashen duniya. Yanzu ku duba Canada, Canada fa maƙociyar ƙasar Amurka ce, ƙasar Amurka tana ta barazanar mai da ita ma 51 state na ƙasar Amurka. Yanzu haka ku je ku duba ɗauki ba daɗin da ake da ƙasar Canada da ƙasar Amurka akan tariff harajin ƙasar Amurka tana ci gaba da ƙaƙaba ma Canada. To idan da a ce kusanci ko biyayya yana sa ka a rinƙa samun saɓani, me zai kawo saɓani tsakanin Canada da ƙasar Amurka? Maƙotansu ne fa, kada ku manta. Me zai kawo a rinƙa raina ma ƙasashen Larabawa hankali irin su Saudi Arabia waɗanda su kamar bindi ma suke bin ƙasar Amurka, su je su zuba hannun jari, su ɗauki kuɗaɗe su ba shugaban ƙasar Amurka kyautar jirage kyauta. Duk me suka samu a duniya? Ba uwar da suka samu, sai dai a rinƙa ba su umarni. In suka yi motsi ma a ce za a iya bambame ku, za mu iya tarwatsa ku, babu abin da za ku iya yi, saboda sun san ba su da makami ba su da komai. Saboda haka biyayya ba ta kai labari. Na fahimci a duniyan nan duk wanda ka ga an bar shi ma ya zauna lafiya, ba fa maganar kai yaƙi da kowa fa, a'a a bar ƙasarka kawai babu wanda zai iya yi mamaya ya ce zai ƙwace maka wani abu ko zai sa wani kalar shugabanci, to ƙarfi kawai kake buƙata. Amma in baka da ƙarfi, siyasar ƙasarka ma wani ɗan iskan kafiri na iya zuwa ya ce sai dai a yi tsarin da yake so shine za ka zauna lafiya, in ba haka bai ce ka tauye haƙƙin dimokuraɗiyya. Amma in ka tanaji manya-manyan makamai ka shirya sojoji, da zarar ya nuna ma yatsa ka harbo mai jifa ma tukunna ya gane to kai a shirye kake a yi faɗa, sai ka ga an fita harkarka. Shi yasa ga North Korea nan ba wata doka da ake bi sai al'adun ƙasarsu. Sutura ma baka isa ka sa ta Turawa ba saboda tsabar gaba da ƙiyayya da ke tsakaninsu. Sun killace ƙasarsu. Gidan tibunan Turawa kaf ba a kallo a ƙasashen North Korea. Ba gidan TV ƙwaya ɗaya na Bature da za a iya kalla a can. Balantana ka koya masa al'adunsu, al'adunka na da wasu makirce-makirce na duniya. Irin waɗannan social media a buɗe wasu abubuwa da wai za a rinƙa gani a can, duk a rufe suke. Sutura wannan ƙarya kake ka je ka sawo kalar irin wanda ake ƙera a Amerika ko wanda 'yan Amerika suke sa ka rinƙa amfani da su a can ƙasashen nasu. Sun killace kansu, sun fatattaki duk wani hanya da za a bi a shigo musu da wani makirci a ƙasar. To shi ne suka zauna lafiya. To haka su kuma sauran manyan ƙasashen duniya masu ƙarfi. Duk da suna da ƙarfin, amma haka mutanen nan suke bin su da sharri da bita da ƙulli. Ina mamakin waɗannan abubuwan. Tintini su kuma babban matsalar sauran ƙasashe da suka kasa murƙushe ƙasar Amurka haɗin kai. Ita Amurka da yake tana da makirci, sai ta yi amfani da sauran ƙasashe maƙota ta janyo su a jiki, ta sa su a cikin ƙungiya suka haɗa kai suna ƙalubalantar waɗannan ƙasashen. Su kuma waɗancan ƙasashen babban matsalarsu kowa yana buƙatar ya zama mai ƙarfin iko a duniya ne shi kaɗai, ba tare da taimakon ɗan uwansa da ƙarfin ikonsa ba. Yanzu misali China, ita ce matsalar duniya a matsalar rashin haɗin kai. China da kuke gani ita a iya matsalarta ita ce tata ita kaɗai. Ba ta son ta yi interfere a matsalar wani, ba ta son wani ya interfere a cikin matsalarta. To kuma inda ake ba ta wahala shi ne tana buƙatar iko na kasuwanci, ta sai da mai, ta siyo mai, ta siyan maka da kaya, ta yi wasu abubuwa, to ta nan ake bi ake mata illa. To wannan alliance ɗin da ƙasar Amurka ta yi da sauran ƙasashen duniya shi yake cutar da sauran ƙasashe suka kasa nasara. Yanzu irin wannan alliance ɗin, tun da kun riga kun sani daidai wa daida waɗannan mutanen tana faɗa da ku kuma nema take ta kassara ku, musamman China da Rasha, to akwai irin su South Africa, irin su Brazil, irin su Iran ɗin, irin su North Korea. Waɗannan mutanen yaƙi ne gaba da gaba na ku kashe mu ko mu kashe ku tsakaninku da ƙasar Amurka da ƙawayenta. To me ya kamata ku yi? Sai ku haƙura kuma ku yi alliance wanda zai iya kare ku daga dukkan wani farmaki na ƙasar Amurka na harkar kasuwanci ko na harkar makami. Sun fara yin yunƙurin BRICS,
wanda wannan yunƙuri kamar zai kai labari, amma tunda naga an turo wasu ƙasashe masu fuska biyu a cikin wannan BRICS ɗin, ni dama a jikina na san ba za a kai labari ba, tunda naga irin su Turkey, naga irin su India a cikin wannan haɗakar, jikina ya riga ya mutu, saboda India da kuke ganin ta muguwar fuska biyu gare ta, muna bara muna karuwa take yi, yau tana ɓangaren Amurka, gobe tana ɓangaren Rasha, jibi tana ɓangaren China, haka Turkey take. Turkey ita takamaimai lokacin ƙasashen Larabawa a matsayin ƙasashen munafukai suke kallon ta, yau tana ɓangaren su, gobe tana ɓangaren Amurka, jibi tana ɓangaren ƙasar Yahudu. To haka suke, duk sai yanzu da abubuwa suke ci gaba da dame musu, ɗaya bayan ɗaya ake bin su ana wulaƙanta su. Menene matsalar sa? Rashin haɗin kai. Yanzu wannan BRICS ɗin da gaske suke yin shi, sun ƙulla wannan yarjejeniyar ta kasuwanci a tsakaninsu, sun yi BRICS money na kuɗi da za su ringa amfani da shi, sanction ba zai iya kama dukiyarsu ba, shikenan sun tsallake fa. In ko suka military alliance, to military alliance ɗinsu ya fi na Amurka, saboda su ƙasa biyu kawai ya fi yawan sauran ƙasashen da gaba ɗaya suke cikin NATO ma gaba ɗaya. Da India da China adadin mutanensa kawai ya fi adadin gaba ɗaya mutanen da ke cikin ƙungiyar NATO. To kuna da yawan nan, kuna da ƙarfin al'umma, a ce kuma ku zo ku yi alliance, kun tsira daga dukkan wani sharri. To su waɗannan ƙasashen matsalar su kenan. Shi yasa kullum ba sa nasara. Duk uban da ka ji ya ce ma yana neman ya nasara a duniya ba zai haɗa kai da wani ba, ƙarya yake, ɓata ma lokaci zai, fita harkar shi kawai ka koma gefe. Ba za ka yi nasara kai kaɗai ba a duniya, dole sai ka haɗa kai da wani. To su kuma matsalar ƙasashen nan rashin haɗin kai, shi ne abin da yake damun su. Saboda haka ƙasar China tana da ƙarfi matuƙa, kuma na so a ce kamar yadda Amurka take amfani da ƙarfinta, ita ma ta dinga amfani da ƙarfinta. Yanzu misali wannan gargaɗin da ta ma ƙasar Yahudu, ai gargaɗin ya mun daɗi, ya ma duniya daɗi. To irin haka muke so. To ba ma iya Yahudu ba, a ce Amurkan ta zo za ta yaƙi wata ƙasa, sai China ta wuce tsaya ta ce dan me za ki yaƙe ta? Dan kaza ne, to ai ba haka ya kamata a yi ba, sai dai a bincika a ga abin nan ya saɓa wa dokokin duniya, ya saɓa. To a sa kotun duniya ta hukunta ta, ko a ɗauki wani mataki a kan ƙasar. Amma ke ki zama ke ce kotu, ke ce 'yan sanda, saboda kina da ƙarfi ki ce ke ce sai abin da ke so za a yi a wata ƙasa, ba mu yadda ba, mu ma a cikin wannan duniyar muna da ƙarfin ikon da za mu iya interfere a kan duk wani zalunci ko rashin adalci da za a ma wata ƙasa. Haka na so su rinƙa yi, haka Rasha ya kamata rinƙa yi. Idan kuma a ƙarshe hakan ya gagara, to dole a haɗa kai. Ƙasar Amurka ba a amince ita kaɗai ta ringa ɗaukan mataki akan wata ƙasa da zamman za ta tanƙwara ta yi abin da take so ba. To ba shi bane iko da kuma adalci a faɗin duniya, amma ko sai ka ga ƙasa ita kaɗai ita ce za ta zo ta ce wai wata ƙasa ta yi laifi, ta zo ta ce za ta ruguza ƙasar da makami. Wannan ai shirmen banza da wofi ne. Wallahi wasu abubuwan suna faruwa sai ka ɗauka ba a duniyar nan muke ba, kamar wata duniyar ce ta daban, kai ta kallon abubuwa da wata siffa ta daban. Wannan shi ne, Allah ya sa mu dace. Sai kuma a ƙarshe maganar da zan ɗan ɗora da ita shi ne kan batun Strait of Hormuz. Na ji wani labari mara daɗi, yau dai labaran dai ɗaya mai daɗi ne ɗaya mara daɗi. Wannan batun ƙasar China dai labari mai daɗi ne, wannan kuma na biyun mara daɗi ne. Na ga ƙasar Birtaniya da ƙasar Faransa sun fara yunƙurin yin wata haɗaka da za ta haɗa da ƙasashe kimanin guda 12 a zo a buɗe Strait of Hormuz a jirage wai su rinƙa wucewa. Yaƙi ya ɗauki tsawon lokaci, har yanzu matsala ba ta ƙare ba. Dama kuma kun san ko dai me zai je biyo baya, a ƙarshe mutanen nan makirai ne, ba za su juya ma 'yan uwansu baya ba. Duk da sun koma gefe ba su tsoma baki ba, to amma dai yaƙin ya ɗan yi tsaho, ya kai kusan wata 5, ana cikin wata na 6, kuma duka ƙasashen nan suna ɗaya daga cikin ƙasashen da jiragen su ba sa wucewa ta wannan hanya. Tattalin arziki na ta taɓuwa, al'umma na shiga cikin ƙunci, yaƙi ya ƙi ƙarewa. Saboda haka tun da ƙasar Amurka ta kasa nasara, ita kuma ƙasar Iran ta ƙi ba da kai bori ya hau, to yanzu su mutanen nan suna nema su nemi ma kansu maslaha ne. Yanzu za mu zo mu haɗa wani coalition na sojoji da jiragen yaƙi, mu rinƙa zuwa muna raka jiragenmu suna wucewa ta wannan hanya. To wannan shi ne matakin da ƙasar Faransa da ƙasar Ingila suke yunƙurin ɗauka. An ce suna nan suna so su including ɗin ƙasashe guda 12, sauran 10 ne ban sani ba, amma biyun dai su ne Faransa da United Kingdom. To wannan shi ne labarin da na ji, wanda na san labari ne mara daɗi. Shigowarsu kamar ƙara dama abubuwa ne sosai, ko kuma ya ma ƙasar Iran nauyi. To a taƙaice dai wannan su ne labarai guda biyu da na zo muku da su, sai a bidiyo na gaba ma ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.